من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. The Brigade Commander, the Air Force Commander, Commissioner of Police, Director of State Security Service, all DPOs here are present, other senior security personnel here are present, our gallant officers from the JTF and other personnel. Very good afternoon to all of you. And the Brigade Commander has said, we're here today, the 2nd of December, 2025, to specifically see you, rub minds with you, and encourage you to put in more on your gallantry. We are all aware about the unfortunate situation of this insecurity, especially the challenges we are dealing all of us. This issue of infiltration of bandits, kidnappers, cattle rustlers into Kano at this material time is unfortunate. We are all aware that Kano State is relatively the most peaceful state in the entire north as at today. It's so unfortunate that the infiltration is widening day by day. Bandits come into the border communities, killing people, rustling cattle, kidnapping some, and going so free until when the JTF was constituted and sent to this area. I therefore want to seize this opportunity to thank you most sincerely because of your gallantry, because of your commitment in ensuring the restoration of peace within this area. I want to tell you that we are with you. We know your sacrifices, and therefore we will stand by you. We will support you in whichever way we can to ensure that we nail this cancer, or I call it cancer. We must join heads together with all of you to ensure that we nail it in the bud. All the heads of the agencies, I must say, are doing their very best for you and their very best for all of us. I want to assure you that because of the concern we had 3 Security Council meetings in Kano. And at the end of the day, I had to visit the President of the Federal Republic of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu Josefa. I prevented the issue of these bandits. I presented a letter of appeal, and I'm happy to say he understood our peculiarities. And there and then he gave directive to the Chief of Army to dispatch a team to monitor what is happening. GOC first mechanized that was sent to Kano. And with all of them here,
the brigade commander, Air Force, CP, directors, DPOs, they were here. I am sure you saw them. He addressed you and went back to inform the chief of army. As I'm talking to you, arrangements are in top gear to ensure that more troops are brought, to ensure that more equipment, especially vehicles, are brought, to ensure that your welfare is taken care of. So I want to assure you that together, Kano State Government as all the security agencies are working together to assist you, to encourage you, motivate you, and ensure also that your welfare is taken care of. I want you to remain focused. Do what you are here for. Get intelligence reports from members of the community. Work with them in unison so that these bandits and other terrorists that have infiltrated us will be treated the way they are supposed to be treated. So I thank you once more, and from time to time we'll be coming to see you, we'll be coming to know what your problems are, so that we can have ways of addressing them. So once more, thank you for receiving us. Thank you very much. The chairman, the commissioner, da masu ba gwamna shawara, dukkan muka ɗungumu, muka kuma ɗebo muku takaru, jami'an tsaro, saboda muhimmancin ku da kuma la'akari da irin ƙauna da kuke wa jihar Kano, ya samu ka ɗebo wannan dakaru. In kuna maganar harka ta tsaro a jihar Kano, to duk wanda ya isa a cikin jami'i na hukumomin tsaro yana wannan gudu. Babban kwamanda na sojojin ƙasa yana wannan gudu. Babban kwamanda na sojojin sama yana wannan gudu. Babban kwamishina na 'yan sanda yana wannan gudu. Babban shugaba na hukumar wato jami'an tsaro na cikin gida masu kayan farin kaya yana wannan gudu. Masu kun gaya mana DPO yana wannan gudu. Haka duk wani babban jami'i hannun road safety suna wannan gudu. Haka ma dakaru na al'umma suna wannan gudu. Dukkaninmu mun zo wannan gudu saboda damuwa da muka yi. Da kuma shawarwari da muka dinga yi na cewa in Allah ya yarda za mu haɗa kai gaba ɗaya, za mu tallafa muku, za mu tabbatar da cewa zaman lafiya ya dawo yadda yake ya inganta a wannan gari da kuma na so yi amfani da wannan dama. Waɗannan jami'an tsaro da kuka gani, mu gode musu ƙwarai da gaske. Kafin na shigo wannan gari, na je na ga inda suke, mun yi magana da su, an kawo su an jibge ba don komi ba saboda ku. Da haka muna kira ga al'umma, ba zama za a yi a zuba musu ido su kaɗai ba, a taimaka musu yadda ya kamata. Duk wanda ya ji labari ga su can wayoyinsu duk sun bayar, a sanar da su a take. In Allah ya yarda za su yi ƙoƙari, za su shigo kuma za su yi abin da ya kamata.
haka kuma saboda haɗin kai da muke da su, mu ma a gwamnatance muna ƙoƙari duk abin da suke bukata na kayan aiki mun ba da wasu, za mu ƙara wasu, za kuma mu ƙara wasu. Mun samar da motoci, mun samar da babura, mun samar da kayayyaki, wasu da yawa abubuwa ba za mu gaya muku ba domin harkar tsaro. Amma abin da za ku iya gani ku ji duka cikin ikon Allah ana ta ƙoƙarin yadda za a samar da su su wadata domin a kare lafiyar ku da dukiyoyi. Babban abu na biyu ya al'umma shi ne addu'a. A dukufa da addu'a a masallatai, a makarantun islamiyyoyi, a duk inda al'umma suke, a tabbatar ana addu'a ana gaya Allah subhanahu wa ta'ala kuma mun tabbata cikin ikonsa zai mana magana. Saboda haka muna gode muku kwarai bisa ma tarbanmu da kuka yi, muna yi muku ta'aziyya na wannan baiwar Allah, muna kuma jajanta muku, muna kuma gaya muku cewa tare da su muna nan muna shawarwari ta inda in Allah ya yarda waɗannan bayan Allah duk da aka kwashe za a dawo da su lami lafiya. Ba za mu gaya muku hanyoyi ba, amma muna nan muna yin shawarwari in Allah da yadda kuka gan su nan tare da mu za mu tabbatar cewa an dawo muku da su, kuma in Allah ya yarda an daina wannan abin ba ma a wannan gari ba a jihar Kano ba. Kamar yadda ya ce da ya magana tun muna shigowa muka shawara cewa za mu yi kokari a tabbatar da cewa an ajiye jami'an tsaro a wannan gari da motoci da wasu babura wanda za su dinga kwana har Allah ya sa komi ya muna addu'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da ya samu. Muna addu'a da Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda yake da hannu akan shigo mana da ta'addanci wannan gari da wannan ƙananan hukumomi da jihar Kano baki ɗaya Allah ya tona asiri kuma Allah ya mana maganin duk sharrin da suke nema a kan Kano in dai ba abin alkhairi ba ne to Allah ne musu. Kano gari ne na albarka, Kano gari ne na bayan Allah, sau da haka addu'o'inku da addu'o'in sauran al'ummar jihar Kano in Allah ya yarda za su yi mana maganin wannan abin da mun gode muku. Assalamu alaikum.